Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Yan uwa mun nemi ku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna sallama irin ta addinin musulunci ga maza da mata, manya da ƙanana, duk inda mutum yake a faɗin Najeriya baki ɗaya. To alhamdulillah, yau kamar kullum wannan channel ta mai albarka, wato Gajimare TV gidan asrarai, mana ta kawo muku wato zafafan sirrika da kuma ayyuka waɗanda idan mutum ya daure ya aikata zai yi wa Allah godiya, kuma zai yi mana addu'o'i wanda daman ya saba yi mana. To alhamdulillah, mun kawo muku wato fa'idojin wato turaren falgi da nasi. Da yawa wasu sun san turaren falgi da nasi wanda iyana a kasuwanni, wasu kuma na tura musu. To amma sakamakon masu lalata kaya, wato masu satar fasaha, idan sun ga kaya sai su yi kokari su yi na boginsa, to sai su ringa sayarwa da mutane. Sai zamanto mutane kuma ba sa samun biyan bukata saboda sun samu kaya ba a gurin ahalin abun ba. To da aka lalle yan wasu ya kula kuma a kiyaye da da za a samu kayan mu. Lalle muna fara shi wa yan wato cikin cibiyar mu, su ne suke kaiwa da inda ya kamata su kai. To alhamdulillah, shi wannan turare na falgi da nasi turare ne shahararre wanda kowa ya san shi gurin maganin sammu da wato karya jifa da kuma lalacewa harka da kuma farfado da harkokin kasuwancin mutum. Yauwa, sannan kuma yana kora shaidanu daga cikin mutum. Yauwa, shi maganin ana shan sa ne a ruwa. Idan ka karkada ka dan jika shi, to zaka sha sai ka shafa jikinka. Wanda yake da matsalar kasuwa, insha Allah idan yana jika shi yana sha, zai samu buɗi a bangaren kasuwancin nasu, kuma zai samu ciniki, kana zai samu baki na daban-daban wanda bai san su ba. Sannan ka duba dan uwa bukurar ra'adu. Yauwa, shi ma iya nan a kasuwa da muna ba da shi, wanda wasu daga cikin ku kowa ya san shi. Yau bukurar ra'adu, yau shi wani hayaki ne wanda ake yin sa domin korar bakayen aljanu wanda suke gida ko kuma wanda suke jikin mutum. Idan mutum ya samu ya amfani da shi, ko mace aka yi mata amfani da shi, to in Allah da za ta samu zaman lafiya gidan mijinta, kuma za ta samu sauki wa rashin lafiyoyin da za ga ta suna yawan yi. In Allah za su samu fa'ida an ta yi amfani da bukurar ra'adu. Da haka an mutum ya haƙi da shi, wato in Allah da ba za su dawo, kuma za su tafi baki ɗaya. Sannan akwai wani kwalli na farin jini da ɗaukaka da kuma samun muhibba a gurin mutane, ko ga samari, wato ga 'yan mata, ko ga uwar gida wacce take gidan mijinta, domin samun wato farin jinin mijinta da kuma samun shiga ransa. To iya nan a kasuwa, iya nan sunan turaren Kahalal Hubbi wat Tamlik. Kahalal Hubbi wat Tamlik, ka kuma manta da sunansa. Shi tare ne, kai kwalli ne na farin jini da muhibba da mallaka, wanda wasu daga cikin ku an tuturo musu, kuma sun amsa sun amfani da shi. To alhamdulillah, wanda suke son wayannan kayayyaki, to lallai sai su lalabi wayannan lambobi ko wannan cibiya ta samar da magunguna, wato Darul Fasati wal Hikima, a da suke za a kawo musu wayannan fa'idoji da wayannan magunguna da muka faɗa. Suna nan a kowane lokaci akwai su, kuma ana ba wa mutane domin gudu da tare mu tsira tare. Alhamdulillah, muna godiya, muna sallallahu alaihi wasallama a bisa shugaba tare da